Zainab Harka TV, ku danna mana subscribing domin samun daɗaɗɗen bidiyon mu. Mun gode. A yayin cin gindi ba a jin kunya, ba a ɓoye-ɓoye, kowa fitowa yake yi ya bayyana kansa, ya fitar da duk abin da yake son fitarwa, ya nuna wa ɗan uwansa irin sha'awar da yake ji, irin yadda yake so a tafi da shi. Yana da kyau idan za a ci juna a tabbatar an yi wasa iya wasa wanda kowa zai san cewa yana buƙatar ɗan uwansa. Ka sha kan nonon matarka da kyau, ka mulmula shi, ka tsotsotsa mata nono, ka sha gindin nan da kyau, ka sa harshenka a cikin gindin ka yi wasa da shi, ka shasha mata, ka juya ta, ka mulmula ta da inda ya dace, ka yi wasa da ita, ka sha nonuwan nan da kyau, ku dinga wasa da nono, kana sa kan harshenka akan nononta, kana fito da shi, kana ɗan sha a hankali kamar kana shan lollipop, kana shan minti, kana wasa da harshenka akan nononta. Sannan ka dawo ka raba tsakiyar kirjinta, kana sha, kana lasa da harshenka a hankali zuwa cibiyarta har ka kai kan saman gindinta, kana sha, kana wasa da shi, kana wannan har ka zo ka cusa harshenka cikin gindinta, kana tsotsowa a hankali, kana wasa da shi. Zaka ga har shiɗewa take, har tana ƙoƙarin danna kanka cikin gindin nata. Kar ka bari wai dan ka ji haka ce za ka bari, a'a, ci gaba da tsotsa, ka ƙara mata ƙaimi. Harshenka na cikin gindinta nan, hannuwanka na kan nononta, kana mulmula saman nonuwan, kana wasa da shi a hankali, ka hauro daga cikin gindinta, ka fito, ka hauro, ka tsotsa saman nononta, ka tsotsan mata baki, ka tsotsa harshenta da kyau, kana wasa da harshenta, kana tsotsa a hankali, kana shafa ta. Zaka ga ta fara mimmiƙewa, alamun tana buƙatar ka shige ta. To a haka zaka ci gaba da tafiyar da ita har sai ka ga ta ba da kai bori ya hau. Ka ci gaba da wasa da abinka, kana mulmule shi. Haka ke ma, haka za ki yi wa mijinki. Tun kina tsotsan buran nan a hankali, kina tsotsan saman gindin, kina cusa harshenki a ɗan ramin nan, kina fitowa, kina zagaya kan gindin nashi, kan burar shi da harshenki, kina jujjuyawa, kina tsotsa, kina dawowa ƙasa, kina yin sama, ki zo kan waɗannan 'yan gulagen nasu guda biyu, kina tsotsa a hankali, kina wasa da harshenki, ki hauro kan nonuwansa, kina wasa da nonuwansa, kina tsotsa, kina yawan zuwa kunnuwansa, kina tsotsa, kina sha, ki zo har kan bakinsa, ki tsotse masa baki, kina sha, kina jin daɗi, kina shan gindinsa, kina shan baki, ki sha nono, ki sha gindi, ki sha baki, duk ke kaɗai ki tsotse sa. Za a sa hannunki a bayan kansa, ki yi wasa da kansa. Idan yana da gashi, ki dinga ɗan sosa masa gashin kansa, kina wasa da shi, kina zuwa garin bayan sajiya ta, kina ja kina ɗan sa har da hannunki ya tsinki, kina ɗan wasa da gadon bayan shi zuwa kan duwawunsa, kina ɗan wasa da shi, kina jin daɗi. Ki zo hajiya babba ta tsotsi da kyau, ki sha ta da kyau, kafin nan ki zo ki mashi goho, ko ki masa goho, ko ki hau kansa, ko kuma ku yi momi an daɗi, duk da yanda kuke so. Daɗi shagali naku ne, inda ranku yake so haka za ku yi. Mata amana a cikin dai a sha daɗi, lamari naku ne, a ji daɗi lafiya mata aure.